Assalamu alaikum masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan zazzafan channel namu wato Detail 24 Novels TV, wanda muke kawo muku zafafan labarai daga marubuciyar zamani wato Miraji. A yau ma insha Allah za mu kawo muku ci gaban labarin nan ne na Sai na rama. A baya mun tsaya ne inda su Maryam suka je gidansu, yanzu kuma za mu tashi ne daga asibiti. Dakta ne ya shigo ɗakin domin duba yanayin jikin nasa. Tsawon minti 10 suka ɗauka yana duba shi tare da masa tambayoyin da suka shafi yadda yake jin jikinsa. Sannan ya tabbatar musu da cewa zuwa gobe insha Allahu za su iya tafiya gida. Chris da tun da aka wayi garin yau ya ƙi sakin fuska balle a yi dogon hira da shi. Fuskarsa a tamke ya kalli likitan ya ce, "Ka sallame ni yau, ba zan yi ta zama har gobe ba." Amma yallaɓai hannu ya ɗaga mai yasa ya dakatar da shi, sannan ya kau da kansa ya ce, "Ka sallame ni, zan iya kulawa da kaina." "Ok, to shi kenan yallaɓai, zan rubuta maka takardar sallama yanzu. Je ofis ka karɓo." Ya ƙarasa magana akan Musa. Musa ya amsa da to, sannan ya bi bayansa suka fice daga ɗakin. A motar Musa suka dawo gida. Musa ya matsa wani aka buɗe musu ƙofa, sannan ya cinna hancin motarsa da nufin shiga gida. Sai dai bai samu damar yin hakan ba. Ya ji ogan nasa ya dakatar da shi da cewa, "Dakata, kar ka shigar da ni gidan nan, koma baya." Mama Chris cikin yanayin rashin jin daɗin maganarsa da nuna damuwa ta ce, "Me yasa Chris? Ka wuce da ni gidan da muka je da kai before wannan abin ya faru." Sa Yalwa kenan? Bai tanka masa ba sai mahararsa da ya ta Miro. Da sauri ya ce, "Sorry sa." Sannan ya dawo da baya ya ɗau hanya ya ja motar suka fice daga unguwar. Mama Chris ta sake cewa, "Wai me kake shirin yi haka my son?" Kai ya girgiza kamar mai jin ciwo akan ya ce, Mother, ba na cikin mood da zan amsa miki. Just stay quiet and see." "How could you believe that? Wai Papa Chris ne ya tafi ya bar ni a halin mutuwa ko rayuwa? Oh God." "Mama, kawai ki zuba ido ki kallo. Na rantse da Allah wanda ya halicce ni, dukkansu sai sun san cewa ni Chris ne ɗan Roma. Sai na zama tamkar bom ne da zai tarwatsa rayuwarsu." Tari ya fara yi wanda ya sarƙafe shi sosai har ya fara haki kamar wanda ya ci gudu. Amma don jaraba sai da ya ce, "Musa, ka nemo wasu matasa a rubuta for sale a cikin gidan can. Ku saka lambar Abdallah Jama'ari." "Chris, no ma," ya ce tare da ɗaga mata hannu. Tsananin fushin da ta gani a fuskarsa ya sa ta tsaya kawai tana bin sa da kallo. Don har wasu jijiyoyi ne suka bayyana kansu a gaban goshinsa ruɗu-ruɗu. Zaune suke bayan sun idar da sallar isha'i. Ga ɗabi'arsu a wannan lokacin, kowannensu littafin addu'o'i take ɗaukowa ta yi ta karantawa. Bayan nan kuma sai su yi ta cimarsu. Idan sun kammala hakan sai hira, yayin da ita Mira takan ƙyamaci hirar ta yi ta tsayi, musamman idan hirar samarika ce. Ta gwammaci ta yi ta kallon zobenta idan har ba za ta yi karatu ba. Yau ma kamar kullum Mira ta buɗe littafin addu'o'inta ta karanta gwargwadon iko yayin da take ƙoƙarin haddace wasu. Littafin ta ji an ƙwace, ta kai dubanta don ganin wanda ya ƙwace, sai idanunta suka sauka a kan na Rahama. Kala suka yi, sannan kai tsaye Rahama ta ce, "Wace ce ke a gurin Muslim?" "Ina nufin Muslim wane ne a gurinki? Kai tukunna ma ke ɗin ma wace ce? Ba mu cancanci ki mana ƙarya ba Mira Love. Waɗanne maganganu muka ji a yau? Wane ne Muslim Mira?" "Ɗana ne." Duk sun yi tsammanin jin haka daga gare ta, amma hakan ya matuƙar ba su mamaki, kuma sun girgiza da jin cewa Mira ce mahaifiyar Muslim. Luba ta nuna ta da yatsa ta ce, "Wai ke ce mahaifiyarsa ta gaskiya? Kamar yaya?" "Ƙaddara da nake kuka a kanta kullum ita ta bani shi a matsayin ɗa. Ita ce kuma ƙaddara mafi ɗaci a rayuwata. A gefe guda kuma babu ƙaddarar da nake tuna ta a kowace fitar numfashina da bugawar sa'ar agogo kamar ƙaddarar da ta zo min da Muslim." Ta rushe da kuka da alama ke nuna daga ƙasan zuciyarta ɗacin abin ke damunta ke tasowa. Kalanta suka yi cikin zare idanu, tambaya kowace take son jefa mata amma sun kasa
sakin tambayar. A firgice suke saboda tsoron amsar da za ta iya basu idan suka jefa tambayar da suke son yi mata. Cikin ƙarfin hali da rawar murya Luba ta ce, kina nufin Muslim? Sai kuma ta yi shiru ta kasa ci gaba da magana saboda nauyin abin da za ta ce ɗin. Mira ta bi ta da wani irin kallo mai bayyanar da wani irin ciwo da zuciya take ji. Luba ta girgiza kai ta ce, idan kin fahimce ni, ki tallafa min da amsa Mira. Na san ki da fahimta, kar ki bar harshe na ya furta zance mai nauyin gaske a gare shi. Muslim ba shege ba ne kamar yadda kike zato Luba, amma shiru ta yi tana shisshekar kuka sannan ta ci gaba da cewa amma ko kaɗan ba na farin ciki da kasancewarsa ɗa a gare ni. Da sauri Rahama ta rufe mata baki tare da girgiza mata kai ta ce, Subhanallah, me kike faɗi haka Mira Luf? Kina cikin hayyacinki kuwa? Duk da kasancewar Muslim ɗan sunna kuma kike aibata ɗanki da gudun sa wa iyazu billahi. Tashi Mira ta yi tsaye tana share hawaye yayin da wasu hawayen suke ƙara zubowa a kuncinta. Ta kalle su cikin muryar kuka ta ce, labari na shi zai fayyace muku dalilin yin haka. Na san kuma daga lokacin da kuka ji labari na za ku min uzuri akan dukkan wata damuwa ko kunci da zubar hawaye da kuka taɓa gani na a ciki. Hatta da wannan zubin da kuke ta sanin matsayin shi gurina. Ta ci gaba da kuka yayin da su kuma suka tsaya suna sauraron ta cike da tausayawa. Duk da ba su san me take shirin sanar da su ba, amma zuciyoyinsu sun karye matuƙa. Ganin kukan sai zai yi yawa ya sa Luba ta dafa kafaɗa ta ce, Mira, wace ce ke? Ta kalli cikin idanun Luba kallo na sosai kamar mai karantar wani abu daga gare ta sannan ta kama hannunta sukan zauna a kan katifa. Ta janyo hannun Rahama ma ta zauna a damanta kasancewar Luba tana zaune ne a hannunta na hagu. Shiru na minti ɗaya ya biyo baya sannan ta damƙe hannayensa ta fara magana da cewa asali na da tushe na duka daga garin jama'ar ne. Ba ni da garin da ya fi jama'ar a gare ni a faɗin ƙasar nan kasancewar ta tushe iyayena da kakannin kakannina. Garin jama'ar gari ne da Allah ya albarkace sa da ma'abota sani ta fannoni guda biyu tun tale-tale wato ta fannin boko da addini. Kakana Malam Babba ya kasance mutum ne ma'aboci sani ta fannin addini, ya san Ƙur'ani da hadisai sosai wanda har ma akan zo daga ƙauyuka da suke kusa da mu ɗaukan karatu a wurinsa. Musamman Fulani, haka wasu ma daga cikin mazauna garin suka kasance suna zuwa gare shi domin samun tarin ilimi da Allah masa baiwa da shi. Kowace yamma kakana Malam Babba yakan tara almajirai masu ɗaukan karatu a ƙofar gidansa. Ƙofar gidan kullum a cike yake da ɗalibai waɗanda suka kasance dattawa masu matsakaita shekaru. Saboda wannan harka ta ilimi da kakana ya tuƙufa a kai yasa yake da girma a idanun al'ummar garinmu gaba ɗaya. Da an ambaci gidansa an san gida ne na girma da mutunci da baya buƙatar wani abin tire ya raɓe shi. Malam Babba ya auri mata aƙalla za su kai 5 amma babu wacce zaman su yayi nisa kamar Inna Babba. Ita ce ma ta kasance uwar 'ya'yansa domin ko bai haihu da kowace mace ba sai ita. Malam Babba da Inna wato kakannina sun haifi yara da dama, wasu mata wasu maza. Daga cikin matan akwai Rabi, Hindu da Haulatu sai Rumana. Dukkansu suna da aure ne a garinmu wato jama'are. Kuma kowace daga cikinsu Allah ya albarkace ta da samun 'ya'ya mata da maza. Rabi kuwa wacce muke kira da Baba Rabi kuma ita ce 'ya ta biyu a gurin Malam Babba. Cikin 'ya'yanta har da waɗanda suka haihu ma'ana tana da jikoki duk a cikin garin jama'are. Mazan kuwa akwai Babba Hamidu, Garba, Abdullahi, Hashimu da Yahuza sai Iliyasu ƙaramin su shine babana Jibrin wanda ake kira da ɗan Fulani tun yarintarsa. Sunan ya samo asali ne daga kakarsu kamar yadda tarihi ya riske mu saboda yawan son nonon shanu da yake musamman madara da ɗuminsa. Mahaifina bai ƙi ya dawwama akan shan nonon shanu ba a kullum. Dukkan baffannina sun yi aure sun kuma hayayyafa masu tarin yawa. Kasancewar wasu daga cikinsu ma mata 2, 3 ko 4 gare su kuma dukkansu suna rayuwa ne a cikin katafaren gidan da kakana Malam Babba ya gada daga iyayensa wanda su kuma ya mallaka musu. Kowa da shashinsa a cikin gidan da yake rayuwa da iyalansa. Domin kuwa duk wanda ya tashi yin aure
a cikin tsugunin ɗin dai ake yanka masa ya zauna da iyalansa, kuma duk da yawan waɗannan iyalai a guri ɗaya, amma hakan bai sa suka zama masu yawan fitina ba, saboda jajircewar mazajen. Yawanci fitintunu suna tasowa ne daga gefen gwaggwanina, wato su Baba Rabi, musamman ma ita da ta kasance mace mai yawan ƙananun maganganu. Duk da tana da girma a cikin zuriya, amma yawan kunjinta ya sa matan baffanena suka raina ta. Girman da suke bata na ganin idanu ne kawai, gudun fitinar mazajensu. Kasancewar mahaifina ƙarami a cikin gidan Malam Babba, sai aka fi nuna masa so da ƙauna akan 'yan uwansa. Kullum Malam Babba yana tare da shi a majalisarsa ta karatu, yana nuna tsananin ƙaunar da yake masa. Komai ya samu na Jibrin ne, hakan da ɗalibansa suka fahimta ya sa suke yawan tahowa da wasu abubuwan su ce a ba wa Jibrin, ko kuma su ba shi a hannunsa a majalisa. Hakan na matuƙar faranta ran Malam Babba, akan ga alama a fuskarsa. Yawan zaman babana a majalisa ya sa shi samun tarin ilimi daga mahaifinsa fiye da kowane ɗa. Ya san littattafai da dama, yayin da ya haɗa ilimummukan da ya samu da ilimin zamantakewar rayuwa da yake haddacewa a tsakanin dattawan nan. Saboda hakan tun yana yaro, idan ya yi magana sai ka ɗauka babba ne ya zaunar da shi ya faɗa masa, saboda manyancinsa. Har mahaifina ya girma ya kai matashi, bai bar majalisa ba. Idan ka ga ya bar majalisa, to fa kasuwa suka je da mahaifinsa Malam Babba, kasancewarsa ɗan koli ne mai girman jari a garin. Yakan kuma haɗa da hada-hadar dabbobi a wasu lokutan. Duka sana'o'in mahaifina yake so ya gada, domin kuwa ta kowane fanni ya tsaya ka'in da na'in. Duk da kasancewarsu uwa ɗaya uba ɗaya da yarsa Rabi, amma hakan bai sa ta cire ƙyashi da hassadar da ke ranta a kansa ba, saboda soyayyarsa da ta gani an fifita a kan nasu. Tun tana nuna ƙyashin, har dai abin ya girma mata a rai, ya koma ƙiyayya sosai. Duk abin da ta ga ya samu na cigaba, ji take kamar ta cinna masa wuta ya babbake, amma a munafurce take hakan cikin ranta. A fili za ta nuna yaƙin baka, har ta daure ta nuna farin cikinta, sai da abin ya ci gaba ne ma takan kushe komai da ya fito daga gare shi, duk kyansa. Ko da ko kowa zai yaba, tsawon lokacin ƙiyayyar mahaifina ta ci gaba da ginuwa a zuciyar Goggo Rabi. Lokacin da mahaifina kai munzalin aure, ɗaya daga cikin almajiran Malam Babba ne ya ba shi kyautar ɗiyarsa. Sun kasance Fulani ne da suke rayuwa a ƙauyen Jama'ara. Saboda haka mahaifiyata ta kasance kyakkyawar Bafulatana, ɗiyar Buba mai shanu, wacce take da suna Hari. Tun da labarin wannan lamari ya je ga kunnen 'yan uwansa, Goggo Rabi ta ɗauki jakar hassadarta da ƙyashin da ta rataya, ta dinga kushe hakan a gurin iyayen da 'yan uwanta. Sai dai hakan bai yi tasiri ba. Babu abin da ya fi mata ciwo kamar yadda aka ce wai an ba shi matar ne saboda kasancewarsa masani kuma magajin malam, domin haka almajiran Malam Babba suke faɗa masa. Baƙin ciki bai ƙara kama ta ba, sai da ta ji gari ya ɗau zancen na irin kyawun matar da za a ba shi. Gashi mahaifinta ko a ƙauyensu ma mutum ne mai tarin dukiyar shanukai da motocin haya, wanda ake masa aiki da su a kawo masa kuɗin. Ƙiyayyar duniyar na Rabi ta nuna wa ɗan Fulani da aurensa, amma sai da ta ga abu ci gaba yake yi. Daga haka sai ta shiga sana'arta ta kunji-kunji, tana kawo labarurrukan ƙarya na aibin yarinyar da za a aura masa. Yau ta ce an ce mata baƙin jini ce saboda mugun halinta, shi yasa aka liƙa masa. Gobe ta ce an ce har cikin shege ma ta yi. Kullum cikin maganganun da ba su da tushe balle asali. Duk dai ba ta yi nasara ba. Ganin ba za ta yi nasara ba, sai ta yi uwar watsi da auren, ta ce babu hannunta a ciki. Duk abin da ya ɓillo daga baya na aibin yarinyar, kar a ce ba ta faɗa ba. A nan ne rigimar ta yi tsamari tsakaninta da 'yan uwanta, rigimar har gaban Malam Babba, inda ya mata faɗa har sosai, har sai da ta yi kuka. Hakan ya sa ta ƙara ƙullatan ɗan Fulani a ranta da masifafiyar gaba, duk da innarsu ita ma ta saka baki, amma da nasiha a wannan rigima. Sai dai ga Rabi tamkar busar sarewa ce a kunnenta. Shi dai ɗan Fulani bai taɓa nuna mata ɓacin ransa ba, sai ma ƙara kyautata mata da yake yi, da nuna mata bai damu da duk ƙiyayyar da take nuna masa ba, da ƙyashi akan komai. An yi auren ɗan Fulani da Hari cikin farin ciki da kwanciyar hankali, tare da saka albarkar iyaye daga fannoni biyu, wato fannin ango da na amarya, wanda shi ma mahaifina aka ware masa sashensa a gidan da Malam ya danƙa musu. Zaman mahaifina da mahaifiyata, kamar yadda labari ya riske ni, zama ne na mutunci da girmamawa.
shi yana mutunta ta yayin da ita kuma take girmama shi. Ba su da wata matsala a zamantakewar saboda matakin adalci da suka wanzar a tsakaninsu. Ci gaba ne ta zuwa cikin rayuwar ɗan Fulani, kullum sai bunƙasa da yalwata yake samu a cikin kasuwancinsa da ya taso da ita, har ta kai yana da babban shagon kayan koli wanda ci gaba ya zo masa har da aune-aune a gaban shago. A gefe guda kuma yakan taɓa harkokin dabbobi kamar yadda ya koyi a hakan ma daga malam. Duk yadda kasuwa ta ɗauki hankalin ɗan Fulani hakan bai hana shi zaman majalisa ba. Yakan bar shagon hannun ɗan gidan Goggo Rabi mai suna Nafi'u a duk lokacin da zai je zama majalisi. Nafi'u yakan je ya sanar wa mahaifiyarsa irin ciniki da yake samu a shagon ƙanin nata. Yakan sanar mata irin tarin dukiyar da yake tarawa a wuni idan ya zauna a shagon. Amma kawunsa bai masa kyakkyawan sallama. Kullum cikin kai maganar wa uwar, wanda hakan yakan ƙara mata tsanar ɗan Fulani. Ta yi ta zaginsa da aibata shi a gaban ɗan, amma banda bunƙasa ba ta ganin komai daga ɗan Fulani a kullum. Shekara da zagayowar auren mahaifina da mahaifiyata aka haife ni, kamar yadda aka sanar da ni an yi suna na Kece Raini. Ba ƙaramin guduri mahaifina ya yi ba, ya matuƙar zubar da naira a ranar sunana. Haka Buba mai shanu wato kakana na wajen uwa Sani ya bayar aka yanka aka yi walimar samuna yayin da na ci sunan inna babba wato Salamatu. Sai da ƴan uwan mahaifina sun ɓoye min sunan nawa da Amira, kasancewa sunan nawa na mahaifiyarsu ce. Sosai dangin mahaifina da mahaifiyata suka nuna murnarsu da haihuwata, amma banda Goggo Rabi da girma ta zo ta gani bayan an haife ni. Ranar suna kuwa cewa ta yi zazzaɓi na damunta. Ba ƙaramin alheri haihuwata ta janyo wa iyayena ba. Na yi farin jini sosai, na ban mamaki kuma na yi goshi don sun tara abin arziki sosai. Bayan haihuwata da sati biyu aka waye gari babu mahaifina da mahaifiyata a ɗaki, sai ni kaɗai da nake ta kuka har na janyo hankalin mutanen gida wanda suka tadda ni kaɗai, babu iyayena babu alamarsu. Wasa gaske an nemi mahaifina da mahaifiyata ƙasa ko sama a rasa. Babu inda ba a baza neman su ba, amma babu su babu labarinsu. Duk da shigar da hukuma da aka yi cikin lamarin, amma hakan bai yi tasirin komai ba, sai dai tsammani kawai. An shafe kwanaki, makonni da watanni cikin matsalar tsammanin dawowar mahaifina da mahaifiyata, amma babu su. Yayin da ni kuma na kasance marainiyar ƙarfi da yaji a hannun inna babba. Gwaggwanina sun yi burin a basu ni su riƙe ni cikin har da Goggo Rabi, amma inna babba ta ƙi yarda da hakan. A cewarta ita kaɗai ta fi cancanta ta yi rainon ɗiyar autanta ɗan Fulani ba su ba. Ta ƙi amincewa da kowa a kaina, tana ganin ba za a min riƙo mai kyau ba sai ita. A gefe guda ana ci gaba da cikin mahaifana, amma shiru kake ji har abin ya fara jan shekaru. Daga nan ne aka fawwala wa Allah domin dukkan dangi kowa ya yi wanda zai iya, saura yin ubangijinsu da suke tsammanin dacewa a gare shi. Ban taso cikin maraici ba saboda kulawar da nake samu a matsayin tsakanin dangogi guda biyu. Mahaifin mahaifiyata Buba mai shanu yana min hidima sosai da nuna dukkanin soyayyarsa a gare ni. Duk lokacin da zai zo duk ɗaukan karatu zai zo ne da wani abu a hannunsa domin ni Amira. Abinci ne ko abin sha ko kuma akasin hakan malam bai kasance cikin hidimta min fiye da yadda ya yi wa mahaifina. Haka inna babba ma da sauran ƴan uwan mahaifina. Goggo Rabi ce kawai ta haɗa ƙiyayyar da take yi wa mahaifina da sabuwar ƙiyayya a kaina. Kullum babu wani abu tsakanina da ita sai miyagun baki, musamman idan ta ga ba idanun mutane har duka take min ko rankwashi. Don ba na fahimtar miyagun maganganunta har na fara fahimta. Azabar da take min ya sa na yi baya da zuwa gidanta, amma ban taɓa faɗin hakan wa kowa ba. Ko da inna babba da muke rayuwa da ita ko da yaushe ban taɓa barinta ta san uƙubar da take min ba, ita da yaranta. Ba komai ya ja min haka ba daga gurin yaran Goggo Rabi ba, sai soyayyar da malam babba yake nuna min, a cewar su ya ninninka nasu. Wata rana an aike ni in kai wa Goggo Rabi dakakkiyar kuɓewar da inna ta raba wa yaranta matan da kuma matan ƴaƴanta maza. Ina shiga gidan na ci karo da ƙanina, yaron Goggo Rabi da ta yi wa Baba Yahuza takwara. Shi ne take kiransa da ƙanini, wanda sunan ya bi bakin mutane suke kiransa da shi. Cikin mugunta ƙanini ya saka min ƙafa ya sharɓe ni, na kifu a ƙasa yayin da kuɓewa ta zube tas.
Ina ganin haka ya mata ƙwalo ya koma gida da gudu ya kirawo Goggo Rabi. A hargitse ta taho fakan-fakan. Tana ganin abin da ya faru ta rusa salati yayin da jikina ya ɗau ɓari ta danƙo ni tana cewa, shegiya 'yar tsinannu gadon mugun hali, ni za ki nuna wa cewa ke jinin mugunta ne? To wallahi yau sai na kusan kashe ki a gidan nan. Ta fara dukana tana taka ni tana cewa wallahi sai ta dake na adadin kuɓewarta. Bata bani ba sai da ta ga jini ya fito daga hancina. Duk da haka bata bar kumfar baki ba tana tsine min da iyayena. To da yake ni ban taɓa fahimtar cewa ba inna da malam babba bane iyayena na asali, sai bana damuwa, sai dai in yi ta mamakin yadda take zagin iyayenta a fahimtata. Jikina dai tsami na koma gida hancina na fitar da jini. Ganina haka ya firgita inna matuƙa ta riƙe ni a rikice tana tambayar abin da ya faru. Sai a ranar na taɓa faɗa mata cewa Goggo Rabi ce ta dake ni wai don na zubar mata da kuɓewar da kika aike ni, kuma ƙanina ne ya sharɓe ni na faɗi. Inda inna take shiga ba nan take fita ba har malam ta sanar da dukan nan ya tura aka yi masa kiranta da ƙanina. Ya ci mutuncin sannan ya ɗauki dorina ya zana ƙanina ciki da bai. Sai da yayi laushi sannan ya ƙyale shi ya ce daga yau duk wanda ya sake dukan Tabirni a cikinku to akan uwarku zan rama mata, ka ganta nan. Ya nuna uwar da yatsa, haka yake kiran Mira da Tabirni yadda ake kiran inna babba a kuruciyarta. Daga nan na ɗauke ƙafana da zuwa gidanta ko gidan ta zo tsakanina da ita gaisuwa sai in koma gefe in rakuɓe saboda gudun zagi da cin mutunci. Dan har na fara gane cewa ina da wasu iyayen bayan su inna saboda yawan maganganun Goggo Rabi a kaina. Ba na taɓa sakewa idan tana guri har sai ta tafi. Haka ne ta girma cikin gata da kulawa ta musamman tare da tarin ilimin addini da na zamani da aka sanya ni a tsarin domin inganta rayuwata. A cikin ahalina mutane uku ne ba sa rayuwa a cikinmu. Na farko babana, sai yayansa Abdallah da kuma babban wansu mai suna Hamidu. Babana dai kamar yadda kuka ji an neme shi ne aka rasa. Sai babba Hamidu da yake rayuwa a cikin garin Bauchi saboda yana aikinsa babban likitan ƙwaƙwalwa ne da yake aiki da Teaching Hospital. Shi ne kuma mahaifi ga yayanmu wanda Muslim yake rayuwa a gidansa. Babba Abdallah ma yana rayuwa ne a cikin garin Bauchi yayin da yake gudanar da aikinsa na gwamnati da kasuwanci mai girma. A bayan mahaifina babu wanda ya samu kulawa cikin yaran malam babba kamar Baffa Abdallah. Saɓanin kulawar so da aka nuna wa mahaifina, shi Baffa Abdallah kulawar jinya ya samu. Domin ko kamar yadda tarihi ya nuna Baffa Abdallah bayan an haife shi ya fara tafiya ma sai aka jarabce shi da nakasar nannaɗe uwar jiki. An ce ba ƙaramin kuɗaɗe malam babba ya kashe a wannan jinya tasa ba, sai da ya sayar da dukkan abubuwan da ya mallaka akan jinyarsa. Yau suna nan gobe suna can. Aikin kenan har zuwa lokacin da Allah ya ba shi lafiya a lokacin yana da shekaru 13. Da sanda ya fara taka a hankali har dai ya ci gaba da tafiyarsa da karan kansa ba tare da taimakon sanda ba. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya haifar a zuciyar malam babba ba, har sai da ya haɗa gagarumar walima. A shekara ta 15 ya warke garau har ya shiga school ya fara daga firamare, daga aji 1 aka cilla shi 6 ya kammala firamare, sannan aka kai shi secondary a nan Jama'are. Lokacin da ya kammala secondary sai aka yanke shawarar tura shi nan Bauchi ya yi karatunsa na digiri a ATBU. Daga nan ne fa Baffa Abdallah ya haɗu da wata Kiristan mai suna Ruma. Tun suna abota har ta koma soyayya, ba su daɗe a soyayya ba ya tare a gidansu kacokam. Domin kuwa ba su samu wata tangarɗa daga iyayenta ba. Yadda suka ga yana son diyarsu sai suke tunanin zai iya komawa addininsu ma wata rana idan suka yi ta hilatarsa. Da haka suka dinga sake masa kuɗaɗe ba ƙaƙƙautawa har dai ya sake dulmiya a soyayyar Ruma. Musamman babanta ya sai masa motar hawa. A nan ne fa ya ɗau ɗamarar yaƙi da danginsa a kan lamarinta don ya gama mutuwa a ƙaunarta. Ba ya ganin kimar kowa a gaba da soyayyarta. Lokacin da ya zo gida da motar ya sanarwa su malam babba yana son auren wata yarinyar Kogi, sai fitar bakin malam babba ya ce arniya kenan. Ya shafi kai cikin girsuna ya ce a'a Allah gafarta Kiristan dai. Ai dalla dakata min kamin shiru. Wace ce Kiristan kuma a musulunci? Ka ce min arniya. Malam Ruma fa ba arniya ba ce kuma kai dalla ba na son shashanci. Shin tana salloli 5 ɗin da suka wajaba a kan kowane musulmi mai hankali kuma baligi?
ko tana azumin Ramadana, to tukunna ma ta yi imani da Allah da manzonsa. Fuskarsa haɗe ya ce, amma malam, kai Abdallah ka bi ta idona in rufe, ba za ka taɓa iya fahimtar da ni manufarka ba. Sunanta arniya kawai, ba na son wani ƙaƙale-ƙaƙale, kar kuma in ji wannan maganar tashi ka je. Ƙin tashi ya yi magana cike da damuwa, malam ai Allah bai hana ni aurenta ba tunda ahlul kitabi ce. Allah bai ce kuma ka aure ta dole ba, tashi gaban guri. Kai dai ɗan cikina ba za ka auri arniya mai fitsari a tsaye ba. Na gama magana. Kuma ka mayar musu da motarsu, ko nawa suka kashe maka su lissafa zan biya su insha Allahu. Aure dai babu har abada tsakaninka da ƴarsu. Jiki a sake ya bar wajen malam babba, yadda suka yi da shi haka ma suka yi da sauran ƴan uwansa. Wacce take bayansa kawai Goggo ce, jin yana lissafo irin hidimar kuɗi da iyayenta suke masa. Musamman ganin motar nan cewa ta yi ai ba laifi a haka, sai kowa ya addininsa ba tsanani. To fa, wurin da Baffa Abdallah ya samu ƙwarin gwiwa, don haka ya karkata akalarsa ga abin da son zuciyarsa. Ko da mahaifinsa ba sa so, ya ƙudiri aniyar auren Ruma. Zai yi duk yadda zai yi gurin janyo ra'ayinsu. Idan sun amince masa zai fi son hakan, idan kuma suka nuna tirjiya, to fa auren ma ba lallai ya yi da yardarsu ba. Zai iya yin aurensu ba tare da sun sani ba, idan ya so daga baya sai ya nemi yafiyarsu idan suka nuna fushinsu. Duk yadda ya tunanin zai shawo kan iyayen nasa, abin ya fuskara ƙarshe dai haƙura ya koma su suka ci gaba da soyayyarsu da ita. Sun yi abin da ya ƙaru a tsakaninsu na soyayya da ƙaunar juna. A gefe guda kuma iyayen Ruma suka ci gaba da hure masa kunne da dabbobinsu da kuma dukiyarsu da suke lasa masa, sai fantamawarsa kawai yake. Bayan lokaci suka yanke lokacin bikinsu da Ruma ba tare da sanin wani cikin ahalinsa ba, sai iyayenta ne kawai suke jagorantar kuma da ikon ahalinsa a kafafen yaɗa labarai kawai suka tsinci sanarwar auren nasa, yayin da hotunansa da na amarya ya dinga yawo cikin kafafen sadarwa kamar ba za su daina ba. Hakan ya girgiza malam babba tare da jefa shi cikin mummunan kunya ta yadda ya kasa sakewa cikin mutane. Ta koyarwar da yake sai da ya kasa fita majalisar, ƙarshe ya kamu da rashin lafiyar da ta kwantar da shi sosai. Kullum maganarsa ba ta wuce Abdallah ba ɗana ba ne, ko na mutu kar ya taɓa gawata kuma kar ya min sallah. Idan ya faɗa hakan sai hankalin ƴan uwansa ya tashi, su yi ta kuka suna tausar shi da maganganu masu taushi, amma hakan baya saka shi daina faɗa. Idan sun gama babban bakin sai su ji ya sake maimaita kalmarsa, dole suka haƙura suka janye lallashin, suka koma yi masa addu'ar dawowa ya roƙi yafiyar mahaifinsa. Ita ma inna babba sai da ta yi ta kukan zuci da na fili saboda abin kunya da Allah wadai da Abdallah ya ja musu a cikin mutane. Har ma ba ta iya fita cikin mutane a hidimar arziki saboda ganin take kowa zunɗanta yake. Ko da malam ya samu sauƙi kuwa, ya saka aka yi masa watsi da duk wani abu da zai tuno masa da Abdallah daga gidan. Sannan ya yi umarni da kada a kuskura ko da wasa a sake kiran sunansa ma a cikin gidansa, saboda ya cuce su, ya tozarta su, ya burne musu kimarsu da aka san gidan da shi a idanun al'umma. Tun daga wani lokaci Baffa Abdallah bai sake zuwa gidan ba, domin ya zaɓi hukuncin da zuciyarsa ta yanke masa na cewa ya zaɓi Ruma akan iyayensa da dukkan danginsa. Rayuwarsa yake yi a cikin danginta da iyayenta tamkar gidansu, har aiki mahaifinta ya samar masa wanda zai dinga samun albashi da zai iya kula masa da yarinya. Amma duk da haka ba su bar sakar masa kuɗaɗe ba, don kuwa cikar burinsu na gaba. So suke dole sai sun yaudare shi ya dawo addininsu. Sai dai wannan gata da ake masa bai saka shi barin addininsa ba, sai dai bai iya kare mutuncin addinin a gurin Ruma da danginta. Duk abin da suka ce dai sai dai ya yi dariya ya ce, ai addini gwargwadon fahimtar ka da shi za ka yi. Addinin ku da namu duka manufarsu bautar Ubangiji ɗaya, kuma wa shi muke bautawa. Haka ya yi ta rayuwa a cikin garin Bauchi da matarsa har Allah ya azurta su da samun ƙaruwa, suka haifi ɗansu namiji. Baffana ya saka masa sunan musulunci wato Umar. Sai dai daga Ruma har iyayenta babu mai kiransa da Umar, sai ma suna da suna da suka saka masa a karan kansu wato Chris. To masu sauraro insha Allah a nan za mu tsaya.